Gausi sai da kai ake shayarwa. Bani kulawa kai da bai cikin salon burgewa, kasida zana yowa mai kyan tsayuwa, wanda da shi da ta ba arabawa, soyayya ce gurin da ke rikitarwa, imani kawai ake tarbawa, mai matsaya a nan yake ta tsayawa, tun magaji ake ana shanawa, gashi salatuka ana tarabawa. Kai masa yayi makanawa, kai lamarin kawai ka kara kulawa.